Barkanmu da zuwa tashar Fasaha TV. Sunana Habib Ali Usman. A yau zan nuna muku yadda za ka sa wayarka ta Android ta ringa sauri ta daina yin slow. Don haka ka biyo ni ka shiga settings. Bayan ka shiga settings za ka gangaro ƙasa ka je wurin system ko kuma za ka ga an sa about phone. Ka shiga za ka ga an sa about phone, advanced settings, developer option da sauransu. Amma abin da za ka fara shi ne za ka shiga about phone. In ka je ka shiga about phone za ka ga a rubuta build number. Za ka yi ta danna build number nan har sai ka danna shi 7 ya rubuto ma you have become a developer. Bayan ya nuno mana sai ka zo ka shiga developer options. In ka zo ka shiga developer options za ka gangara can ƙasa. In ka gangaro ƙasa za ka ga wurin da aka sa animation. Gangara ƙasa da ka zo wurin za ka ga Windows animation scale, transition animation scale, transition animation duration. Shi wannan shi zai sa wayarka ta ƙara sauri. Yanzu kamar misali ka ga nan yana 0.5 da 0.5 1x 1.5x 2.5x. yanzu in ka mayar da shi 10x za ka gani. In ka zo za ka yi minimizing. In ka mayar da shi ko ina ka mayar da shi 10x in ka zo wurin minimizing za ka ga yana slow da yawa. Amma kuma in ka zo ka dawo da shi 0.5 za ka ga yana sauri. To don haka kana ma iya kashe shi gaba ɗaya ka mayar da shi off kuma ka mayar da shi 0.5 duk da yadda ka ga ya hawa. Ni ne naku Habib Ali Usman. Mu sake kasancewa da ku a bidiyo na gaba. Ka manta ku danna subscribe kuma sannan ku yi like ku yi sharing da yan uwa.